lokacin yakin Biafra lokacin ana maza mun kuta na ga maka da ila fartuna mun ba na ga maka fa rocket ban sha wannan sun fi saboda aka zama a cikin illallah ana zuba mun na ga maka kawai ina to nan kana tafiya kai sai kai karshen duniya ba fa ilaha illallah rocket lan take kace maka akwai wani bomb da aka wurga bomb za ta tashi tare Najeriya amma ba su take jina sai ya koma kai ni na ga maka fa yaki kasan yakin da aka yi na yakin Liberia kenan haka to da mu aka yi ni da komandan su na ga maka Allah a kwana biyu na mai da Liberia ya zama lafiya na ji labari na ji an ce an wurgo wa wanda abin nan ba ka ji an ce major so ka a koro Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Agajiya. Lafiya? Lafiya ba lafiya ba. Abin da yake tafe da ni yaron Alayyahu Garba. Kullum zana zagi na sai na ce mu uwarka ubanka zai dinga zagi na ni ba ni da hankali. ai to yaro in baka sani ba zaki bane ba ai Ba zagi ba kuma. uwarka ne ubanka ne uwarka ne ubanka ne Ya zage ni na kawo ƙara ku faɗa ma. ba zaki bane na ga ma ba zaki bane kai baka sani bane ha Shikenan. Kai da abokinka kuma uwarku. la ilaha illallah Ba ku kuka ce ba zaki ba. Ku yi subscribing YouTube channel namu sannan ku danna kararrawa da zaran mun daura sababbin shirye-shirye saboda ku dinga kallo. SUK Media ta kuce.